gashi muna tafi ga kuna yi mutane eh haka din ne miki nono zai nuna kashi kone kasa nan ta so ne kasa addition to the center in case to check your platforms So yanzu what we need to confirm shi ne wannan abun ya hauka so da gobe yana rekod ya camera ana kallon live ana kallon live kuma kana su lecture su da kenan.